Wannan da ya ce da Allah ina da tambaya, idan mutum ya shiga ƙasar Algeria da international passport ya abin zai kasance ne. To abokina, idan har ka shiga ƙasar Algeria da passport ta barauniyar hanya abokina, to ba zai yi maka amfani wurin ma'aikata ba gaskiya. Amfanin shi ɗaya ne wannan passport ɗin naka. Idan ka je can sama wurin capital na ƙasar Algeria kamar Algebil da Oran da dai sauran capital wanda 'yan China suke aiki ko 'yan India, to wannan zai iya maka amfani wurin ɗaukan aiki. Yauwa za su iya cewa ka kawo passport ɗinka ko kuma wata shaida dai wacce dai in sun kama sun rike, ko da wani abu ne ya faru dai za a iya dan binciken ka dai a dan samu wani abu a kanka. Yauwa shine kawai amfanin da zai yi maka, amma wannan passport din naka muddin ta barauniyar hanya ka shiga ba zai ma amfani ba. Kaga na daya ba a yi mai stamp ba, na biyu ba yarjejeniya akan cewa mun yadda ka shigo kasar mu, ba wannan kasar ka ma ba su san ka fita ba. Yauwa to wannan passport din naka da shi da babu da ɗaya suke, in sun kama kama za su iya yaga shi ma, ba wai karamin aikin su bane wannan matsiyatan mutanen. Sannan kuma ku sani cewa kame fa a ƙasar Algeria in sun kama mutum komai fa ka rasa fa, za ka rasa kuɗin ka, za ka rasa wayar ka, duk wani abu da ka mallaka za su kwace in dai mai kyau ne. Yauwa kada mutum ya ɗauka kamar wai na yi bidiyo na ce kamun Algeria ba kamu bane, kamu ne amma kamu ne mai dan sauki akan Libya. Yauwa shine wa abokina, da fatan kaji yanda passport ɗinka matsayin shi da yake a hannunka idan ka shiga ƙasashen Larabawa. To jama'a Allah samu dace.